ya kamata ku zaɓe su, to za ku ji cikakken program da Alhaji Idi Yakubu wanda ku ne zai yi ma in kun ka zaɓe shi. Kenan in kun zaɓe shi kun zaɓa ma kanku, don haka muna fata Allah ya sa ku kiyaye ka a ba ku wani kuɗi ƙalila a lokaci kaɗan a yi amfani da ƙuri'a ku ji an tafi da ƙuri'a ku wani waje. Don haka muna son ku yi aiki da hankalinku domin cimma nasara akan gurin da ake yi na a ƙwato muku haƙƙinku da ikon Allah. Zan dakata a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To alhamdulillahi, kamar yadda suka fi jawabi daga matakin shi shugaban NPR Nigeria na Sussex Nigeria, Mahmud ya kuma ɗan taɓo. Akwai 'yan takara da suka zo kafin mu, kuma kowa ya faɗi. Yanzu ya rage namu mu auna mu gani da na wa'yancan da namu wane ne zai cire mana kitse a wuta. Amma ni zaɓi na shine akwai alamu sun bayyana cewa ɗan takararmu Alhaji Idi Yakubu insha Allah zai cire mana kitse a wuta. Don haka shugabannin Abuja da baƙinmu da shugabannin mata za a fada haƙuri ga mutanen mu biyu a cikin wannan tawagar matasa. Don Allah ku yi haƙuri, za mu daga ɗan takararmu da shi da tawagarsa su zo domin su gabatar mana da kudurorinsu. Saboda haka muna gabatar muku da shi ɗan takarar namu Alhaji Idi Yakubu zai zo domin ya ƙaddamar. Da Allah kowa ya haƙuri saboda yadda garin yake, kuma muna yanzu nan suna gab da saukowa, shi yasa muke so mu taƙaita. Don Allah a yi haƙuri. Misali kun sanya ka koma gefe, to in kayan ka bai zo ba ai ba tsirara yake ba, kai ma ka shiga cikin wannan tawaga. Don Allah a yi haƙuri jama'a, ana ba da haƙuri. Honorable Alhaji Idi Yakubu shine zai zo ya ci gaba da jawabi insha Allah. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shugaban tafiya President National na NPR Jamhuriya Abubakar Mahmud, mai girma President na FCT, masu girma waɗanda suka rako mu nan da dukkan waɗanda suke shiga su fita domin ganin ci gaban NPR Jamhuriya, 'yan uwana maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ga mu a Federal Capital Territory, ko kuma in ce Abuja, inda muka zo mu ganku, ku ganmu, ku saurari abin da muka zo muku da shi, domin NPR Jamhuriya ta fita daban da dukkan waɗansu parti da suke cikin ƙasar Niger. Abin da yasa na farko shine parti wanda zai zo ya gaya muku abu ba yaudara, ba ƙarya, ba wani hayya a ce dole sai an sa ku ko a yi wani wuru-wuru a karɓe muku katinku a zo a shiga ana kasuwanci da ku. Wannan a NPR ba mu yi shi, domin kullum shugabanmu dattijo na arziki Excellence Alhaji Badi Abuba ya gaya mana kan cewa duk inda muka je kar mu yi sake mu gaya ma mutane ƙarya domin su zo baya gare mu, mu gaya musu gaskiya yadda ya kamata, domin bisa wannan tafarki aka kafa NPR Jamhuriya. A farko a gurguje zan gabatar da kudurori na, domin yawancin ku nan gida ne, mutane ne waɗanda ni sani suka sani, domin gwagwarmayar da muka jima muna yi akan 'yan Nijar mazauna Najeriya. A lokacin da muke yi ma mu zo wani abin kirki
ba wani matsayi, amma insha Allah har Allah ya bamu wannan dama za mu shiga lungu da sa'i domin mu ga insha Allah mun kai kudurinku kuma hakkinku mun kwato muku shi bi iznillah. Da farko ni dan gwagwarmaya cikin Hokonsai, kuma Hokonsai kin muna so insha Allah mu ga yadda za mu yi mu taimaka musu, mu ƙara musu ƙarfi, mu kawo musu waɗansu tsari bisa ga dokan ita kanta Hokonsai, domin Hokonsai ta yi rawan ataka a gani inda ta shiga lungu da sa'i ta ceto 'yan Niger waɗanda aka walakanta, waɗansu hakkin su ne. To kaga dole ne mu ga yadda za mu yi mu gyara mata da zama kuma mu taimaka mata domin tana rawa wadda ya kamata. Biyu, akwai 'yan uwana waɗanda suka zo nan suka ayayyafa sun kai shekara da shekaru suna da 'ya'ya. Wataran kuma wani ya zo university har ya gama karatun shi, amma problem kin da ake samu a nan sai ka ga bai samu aikin kirki ba a gida ma inda yake nashi ne, can ma ba a ba shi daman ba. To shi muke ganin za mu zo da tsari wanda insha Allah na farko mu zo musu da abin da ake kira scholarship ko kuma burs wanda zai taimaka musu su samu ci gaba da karatunsu. Wannan tallafi ne insha Allah. Na biyu, za mu zo da tsari wanda za mu kai ma gwamnati. In muddin ɗan Nijar ne ba a Najeriya ba, ko da a ce maka a Bahamas ya je karatun nan nashi a duba shi kuma a bashi mahimmanci, yana da haƙƙi ya zauna cikin Nijar ya yi aiki yadda dukkan waɗanda 'yan Nijar da suke cikin Nijar su ma su yi aiki. Na uku, zan koma wajen ku mata ku sani gida idan ya gyaru sai da mace tsayayya, idan ya ɓaci kuma an samu wajen iyayenmu mata. To ba mu son haka. Ku kuka san duk abin da ya kamata a yi domin ana amfani da ku ana kasuwancin nan a zuwa ce za a yi muku tallafi da waɗansu abubuwa bayan ƙarya ne, kuma kun sani. Yau an ce juma'a mai kyau tun daga laraba ake ganewa ta. Idan har da gaske ne za a yi muku tallafi, to a ɗauko shi bainar jama'a kawo muku. Amma idan za a zo a ci a riƙe bayanku a yi kasuwanci, an san inda za a takawa gida-gida a zo a tar da ku. Amma idan wani abu ya zo na kirki sai ka ga a ce ai ban san gidanki inda yake ba, to ƙarya ne. Mu insha Allah a yabbiyar jamhuriya haƙin Allah Ubangiji mai kowa mai komi ya ba mu dama, za mu zo da program special ƙasan of wanda in an kai muku yau gobe fa ba sai kun dawo ba, sai dai ku tallafa mu waɗansu insha Allah. Kullum kiran da nake yi shine 'yan Nijar mazauna Najeriya shekara da shekaru kuna nan, akwai waɗansu a gwamnatance ba ku taɓa ganin su ba, amma yanzu da yake election ne, siyasa ce, sun taho da manya-manyan cikuna da waɗansu ƙyalle-ƙyallen rigunansu suna zuwa su same ku su ce dole sai kun yi wani ko wance. Ku ƙiya, kar ku yarda. Waɗannan mutane lokacin da kun ka zo kun ka jefa musu ƙuri'a suka juya sun ka tafi, ba za ku taɓa ganin su ba. Mu dai kin nan da muke tare da ku, mu ne za mu ci gaba da zama tare da ku. In ciwo, in daɗi, in ruwa, in iska, in zafi, in kuma sanyi, duka muna tare. Yau ko da a ce wani ya samu ƙaruwa, an yi mishi rasuwa, ko kuma yana biki na ɗan shi ko na wani, mu ɗauki ƙafan mu zo mu zamna tare a yi wannan bikin, a yi ko a nuna
rashin jin daɗi a rasuwa ko kuma a ji daɗi lokacin da an ka samu karuwa, kun ga wannan mu ne mun ka san kanmu. To kar ku yarda waɗansu waɗanda a can gida suna tsotsaye mu su zo kuma nan su tace mu, ba za mu yarda da wannan ba, insha Allah. Wannan zaɓe da za a yi neman incin ku ne, neman kuma incin mu ne. To kan mu yarda mu yi kuskure, mu ɗoki wani ko wata wanda mun san tsakani da Allah ba tsayayyu ba ne waɗanda za su zo su ceto mu a can, ko kuma su kai wani kudiri na kirki wanda za mu gani a ƙasa. A MPR Jamhuriya kullum muna zuwa da program kin al'umma, ci gaban al'umma, duk abin da ya safi harkan da zai zo ya kawo sauƙi a al'umma mu shine a MPR Jamhuriya, kuma bisa wannan za mu ci gaba har tafiya da za mu yi na wannan neman zaɓe. Da haka a ƙarshe ina kiran ku ƙwanku da ƙwarƙwatan ku fito ranar Lahadi in Allah ya kai mu da rai da lafiya, domin mu tabbatar kan cewa lalle mun zaɓi MPR Jamhuriya, insha Allah. MPR Jamhuriya. MPR Jamhuriya. Allah Ubangiji ya da kawo kowa lafiya, ya mai da kowa lafiya. Allah Ubangiji waɗanda suka rage mu gidan gaskiya yan uwanmu, ya musu rahama, ka sa can tafiye musu nan, ka kuma sa makomarsu aljanna firdaus. Waɗanda suke da juna biyu, ya Rahmani ya Rahimu, Allah sa a sauke lafiya, kuma abin da za a samu ya zaminta masu yi ma addini za su yi ma addini hidima ne. Kuma marasa lafiyan mu Allah ya ba su lafiya. Waɗanda mu muke nan, Allah Ubangiji ya ba mu haƙurin jure juna, mu ci gaba da haƙuri da juna, mu ci gaba da taimaka ma juna, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Iya komar maza ku bangu alkairi shi muke so, ga jarumin mazaje al'umma shi suke so. Alhaji Idi Yakubu MPR a bar so, mazan mu har da mata yau murna mun kayowa. Ka ja mu je akwai Allah shi ike rabawa, manyan mu har da yaran mu kai muke biyowa. Ilahu gashi nan mai nema agunka ne shi, mai takama da annabi ne ya ilahu bashi. MPR Jamhuriya mu mun dade bida tai, a adalci kan al'ummar Nijar ba kamata yi. Alhaji Muhammad shi ka sana yo yabo ne, a cade kamaru duk dai addu'a ake mai. Mu yan Najeriya mun yo marhabin zuwa ne, ka ja mu je Espora kai ne abin yabon mu. Nijar Espora ga dubuti jarumin mazaje, Alhaji Idi Yakubu mai share hawaye. Nijar MPR Jamhuriya kai muke bukata, ka duba kukanmu mun san baka yin mugunta. Nijar Espora ga dubuti jarumin mazaje, Alhaji Idi Yakubu mai share hawaye. Nijar MPR Jamhuriya kai muke bukata, ka duba kukanmu mun san baka yin mugunta. Tabara sarki Allahu a fari nai sakawa, ka haska harshe na dan manzo uban gidana. Wa alihi sahabban sadikan su nai sakawa, nin ko dubin salati kun da hadan amina. Ka amsa roƙo mai kuka kaliki mai kowa, ka ba ma Alhaji Idi Yakubu gwanina. Mai tausayi ne kan adalci iyo kwari